Kesenci dah Taurarinmu TV dan jangan subscribe Kana ketenangan awak. Dua sama ini kan tidak baik. Dzara mun ora kesenci dah Taurarinmu TV tasha kuat kuat. Hajiya, na'am. Ni ku da ma wata magana nake son mi dake. To Allah ya sa na sani. Yarinyar nan nake so na turo. Saboda kin ga bikinta ya kusa saura sati biyu. Eh gaskiya kam. To shine nake so na turo ta duk wani abu da kika sani ana fada. Nayi wa yarinya nasiha da ake boyewa dan kada a ce wa yaro ya sani. Ni dai so nake ki fada mata saboda bana son idan ta je kuma daga baya ce zai yi aure ya karo mata kishiya. To insha Allah don ku kin sai yanzu matsalar da ake samu irin wannan zamantakewar in tai wa yara sai kiga yara sun tashi cikin duhun kai to in ku ana fayyace wa yaro ga yadda zaman aure yake ga yadda zakai wa mijinka biyayya ka samu aljanna ba wani abu bane ba insha Allah an zo wajen ki sai kin turo ta ina jiranta to kin gani shi yasa saboda zaki ga wasu iyayen wai ana taboye boye sai an je kuma cikin zaman gidan sai kuma kiga abiya sauya wallahi kuma shi yake kawo babban matsala a irin wannan zaman boye boyen wani abin dole sai ka bayyana wa yaro ga yadda zaman aure yake musamman yanzu rayuwar da ta zama yaran haka suke sai kiga suna ta shirmen sa su da kawayen su amma kiga an je gidan zaman aure abin da suke yi ba daidai bane ba imana haka sai kiga kamar wasu wayayu sun san komai amma nan kanka dim yake ba abin da suka sani ba abin da suka sani sai aukin karance-karancen littattafai sai kallakan fina-finan soyayya to kin gani amma dai rayuwar zaman aure ba abin da suka sani akan ta to ni dai so nake ki fada mata gundarin ma me auren ma ta ko insha Allah sai kin turo ta ina jiranta insha Allah zaki ga yanzu ina komawa gida zan turo ta ni so nake ma ta zo ta yi kusan sati 1 da kusan yan kwanaki kafin dai a ce sati 2 ya cika ta fahimci abin da ta fahimta to Allah ya lamince insha Allah za a yi iya kokari to Allah ya sa a dace dan arzikin Annabi Allah ya bada lafiya. To shikenan dama kin ga wasu shirye-shirye ne? Bara ni dauko su mu fara yi tukunnatin yanzu. Tunda kin ga ba sai lokaci yayi a zo kuma a biya kuri ba. To shikenan. To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka. To amen, amen. Jidda. Na'am, umma. Kin sa abin da nake so da ke? Mm. Kin ga dai yanzu bikin waccan kawar taki yazo. Eh. To abin da nake so so nake kiyi ki yadda zaki ki shiga jikinta. Ki gano me da me za a yi a bikinta. Wanda idan naki auren yazo, nasu ba zai fi naki ba. Kuma sannan ya zama na kina kusa da amarya duk abin da za ta idan ki yana kai. Ki gano waye za ta aura. To umma ni da ba kawarta bace ba amma yanzu bikinta yazo ta ya za in zama kawarta. Kerala ta yanzu an gane duk in auren yarinya yazo kawaye take canzawa sai kiga kawayen da tayi rayuwa da su yanzu in yazo sai kiga duk ta canza kawaye to ai take san fa ba wani kula mutane take yi sosai ba to ni dai abin da nake so so nake ki shiga ki gano abubuwa guda uku wanda idan naki auren yazo wanda idan auren ki yazo naki yafi nasu to umma zan dai gwada amma gaskiya da kyarin ba wani da kyarin ki kukuta duk inda za ta yi in kai amarya za a yi kina sawun gaba gaba in a gidan Amaryan ne ma ya zama na ga inda take a zauna ga inda kike a zaune. To umma ta yaya ne zan yi ne in shiga cikin ta? Ke da Allah kaman ba ni na haife yake ba. Bakiya ganin mu talakawa ne amma kaf kawaye na wace ce kika ganin talaka? Duk ba masu kudi bane kawaye na. Eh kis sannan da ki sisina ita nake so ki dage ki dinga yi. Bakiya ganin yanda nake yi ne kuma nake samun gurin zama. Kamata ai a ce idan ta tashi ta cire takalmi ki samu dusta ki goge. In wanka ta shiga ma kafin ta fito ki hada mata kaya. In kuka take yi ki taya ta da yi kina ba ta hakuri ki yi hakuri mana ke da kika auri wanda kike so yake son ki kuma wani kuka ne naki dole aranta za ta ji da ba ki goge mata takalmi kamar fa na zama aikin ta kenan ke ba batun yar aiki bane ba akwai abin da ake so a cimma wane shi ya saka bakiya ganin idan na je gidan Hajiya ko dan ba da ke nake tafiya bane ba har wankin ta ma ni nake yi mata kuma in dawo wa ya san me nake yi amma yanzu ma ni abin da ma dai nake so da ke tashi zaki yi ki je tunda kin ganzu shirye-shirye ne duk inda ta sa kafa ki sa kafa ki amma ta ya zan bi ta amma dai to haka zaki daure duk abin da za ta yi ki ce ku za ku tafi tare ku je ku kina sawun gaba gaba yawa unguwa ɗannan kudaden saboda irin wa'annan lokacin na tanade su ki je ai miki irin yar kwalliyan nan ta zamani da ake yi wacce ba fa irin wa'annan irin ta hoto casual ake cewa ko menene ta hoto da ake yi ba a'a
irin ta amare ke ta ma fita amara ya zama na kwalliyar da za a yi miki ta fita amarya wanda ma idan an ganki za a dinga dauka ma ke ce amarya to amma in mani da ko aibi ba su kawo mun babarecin gan wallahi in na fita shishigi za a ringa ce mu kuma a ce munafinci ba wani munafinci ba wani shishigi idan aka dinga cewa taki ta fita amarya kyau kin fa amarya kyau za ta ƙara jikin shigaranta hakan ne zai baki damar ki shigaranta ki samu gurbin zama kin ga daga nan sai mu cimma burinmu to umma zan gwada amma dai ni ban gama ana hakan ba amma dai ba za a ki ta manya ba shikenan zan gwada yawa yar gari ko kefa ta shi maza ki je yanzu ma ki je gidansu yawa maza tashi maza yanzu ki tafi gidansu ki je duk shirye-shiryen da za a yi ya zama na an yi da ke kin ga abin da aka yi kawai shine to umma ban da yaran zamani abinda kake hango musu shi ba shi suke hango wa kansu ba ita bata san me manufar yin hakan a gare ta ba Allah ya kyauta Wala Idris ah mazam an wala jiya lafiya Allah ya gaja kalau ya aiki alhamdulillah ya fama alhamdulillah kwana biyu daidai wallahi ai Idris baka sani ba sai ka fada mu azan wannan bikin da gani zai jama'a duba garin nan yadda yake ya cika da jama'a ko ta ina kowa yazo dan auren nan ne gaskiya alama bikin nan zai albarka wai ka san menene a sai ka fada wai naji amaryan nan wai naji sama da sati biyu amaryan nan ko fitowa ba ta yi wai tana san ana ta mata nasiha mu a garin nan wannan ai wani bakon al'amari ne wanda mu ba mu san da shi ba a malam Idris ba za ka fada alkhairi ba kai shiru malam azan wannan ai gaskiya ce irin wannan nawa aka yi auren bai ci talata da laraba ba kowa ya kama gaban sa a malam Idris gaskiya ba na san ka ringa fada wannan abun akan wannan aura saboda wannan auren yadda aka ke shi a garin nan ake ta fada auren nan a garin nan ka duba jama'a yadda suke shigowa ta gabas ta yamma ta kudu ta arewa da kowa yana zuwa dan auren nan addu'o'i da ake saboda wannan aure ai auren nan da alaman an yi shi ba za a ji kunya ba azan ne ba cewa ne bana san auren nan ba gaskiya ce dai in ta zo a fade ta shi sa ni ma na fada a wannan ba zancan gaskiya kai da hasada kake hasada ku me ka zancan hasada ana a to ya za a ga yadda jama'a ake ta wannan a gaba akan auren nan ko ta ina addu'a ake duk wanda ka je sai ka ji ina ubangiji Allah sa auren nan a sa Allah sa albarka amma kai ni duk an garin nan ma ni ban taba jin wanda yace aiban auren nan ba sai kai kan wannan aka fara so nawa aka irin wannan bai zuwa ko ina sai kuma kaga ya lalace to wannan auren dai ba zai ba saboda gaskiya ana da yadda ake sa albarka auren nan zai wuce talata da laraba yadda kake to Allah masani wannan kuma mu fatan mu wannan auren aka yi shi a ce sai dai a fitar da gawata Allah in ka san ba za ka fada alkhairi ba ka ringa shiru mala Idris da Allah ni ka so ka bata rai ba azan ni ban san wace irin alaka ke tsakanin ku da amaryan nan ba dan naga daga fadin wannan magana duk ka Hausa makana ta wannan abubuwan kila akwai alaka tsakaninka da amaryan ba wata alaka tsakanin ita kuma ba wani abu sai yan uwantaka ta musulunci ko dai ni kai gaskiya ne baka so baka san a faɗa gaskiya kuma naga abin da kake faɗa shine ke so in gyara maka ka zo kana ta cewa auren ba zai albarka ba wai ba zai wuce talata da laraba wannan wani irin magana ne ai ba ne nake sa albarka aure ko rahin sawa ba da zaka ce ina cewa ba zai albarka ba to ne ma baka kake ce fa auren ban an yi kaman ba za a dade ba za ta fito to wannan wani irin zance ne shi sa aka ce ku mutane kuna da matsala in ba zaka faɗa alkhairi ba kai shiru wannan abin da naga yana faruwa ne na faɗa a wannan koyi san zuciyarka kake faɗa koyi da naga ya maka in ba zaka faɗa alkhairi ba koyi shiru to ma'azam shikenan Allah ya huci zuciyarka idan an haifi dan nan a sa sunanka ba wannan zancan bane kai da kai da gaskiya ce baka so mala Idris ai na saki ban kai ta da nisa ba ni koyi da gaskiya ce baka so ina gaya maka koyi ka ji da Allah wai mutane ba za su taba faɗa alkhairi ba an ce in ba za ka faɗa alkhairi ba ka shiru amma wai ka ji bawan Allah nan ba ai auren ba ma yana hango musu wai yadda yarinya hata shiga za ta fito mutane suna da matsala mu ringa kyautatawa kanmu da su da ƴan uwanmu mana wannan hasada ce a irin dukiyar da aka bannatar a wannan auren mutane na kwana da yunwa matsaloli gahi nan ko ta ina cikin al'umma ta yama za a wannan auren albarka maimakon araba wa talakawan da ke cikin gari an zo ana talalata kuɗi akan aure kwara ɗaya kuma aure ba ai ba fan aure ba duk aure sunan shi aure Tela Jamila so nake a tamfofin nan da leshinan nan da material din nan duka kakkarge ko daya kai min dinki na gani na fada wanda idan nasa za a san cewa eh gaskiya na sa dinki ai in dai dinki ne duk garin nan tunda kika zo shagon uga tela baki da matsala kiri kai kudi zaki saki zai miki dinkuna na zamani ni ba idan so samu ne ma in ga yafi na amaryar kyau saboda biki ne na manyan mutane ina so ma na fa amaryar gaba daya kyau wannan ba damuwa bane baki da matsala in dai zaki biya kudi amma ita
danna irin din kuna amarya tafiya sawa saboda karai miki ma irin nata a fitan miki da new design ma wanda kwata kwata bai shafi nata ba kowanne daga cikin leshi da shaddar da material din kowanne kamun style na daban bana so amin iri daya ba ki da matsala za a miki style mai kyau ni dai ki gaya min wanne irin dinki amarya take sawa ko ki tuturo min hotuna a waya saboda karai miki iri daya da nata ta dai gaskiya din kunan da tafiya yi riga da skirt ne take yi kuma yawanci ba a dinke mata a tamfar duka ana siyan wani abin ne ana sa mata a hada mata da shi sannan hatta face mask da jaka da takalmin dinna a tamfar ake dinka mata to ai shi yasa ne ci ki gaya mu saboda gudun irin wannan yanzu akwai sababbin dinkuna na zamani ita ai na dama take za yi miki dinkuna ga su irin spence work din nan za yi miki dinkuna masu kyau wanda duk wanda ya ganki ma sai ya dauka ke ci amarya ita ai tsohon yayi take sawa sai dai fa ni ina da sharadi guda daya ni duk wata wacce zan yi wa dinki kowa ma ya sani sai na auna ta shi yasa ni ba kowa nake wa dinki ba ka auna ni eh a gaskiya kai ma dai ka san ba zan tsaya ka auna ni ka auna ki shine dinkin zai fita duk wacce zan yi wa dinki ni sai na auna ta ni kuma duk wanda zai auna ni bana bashi dinki to ai idan aka auna ki shine za yi miki dinkin ya fita kowa ya gani yayi sha'awa to shikenan za dai mu yi waya shikenan to sai mun hada a waya